Me za ka ce ne abin al'ajabi ga kaga Malam Abu Doctor? Mutane mabiyanka suna ta maganganu a harkar midiya suna ta cewa abin al'ajabi zai koma duniyarsu. Shin da magana da wata duniya ne da ya wuce wannan duniyan? To yanzu ga babban sallah tana karatuwa, wani irin shiga za ka mana in Allah kai mu? So mutane za su san asalin sunan ka, dama asalin sunan ka abin al'ajabi ne ko kuma kana da wani suna daban? Na'am? Abdulrazak. Na'am. So aka maka Allah kai me za ka ce game da abin al'ajabi? Ka san gaskiya da farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sa ya kawo wannan lokaci har na ga wannan bidiyo, wanda wannan bidiyo ya ainihin kayatar da ni, wanda har ta kai nake mamakin shin Abdul din da na sani ne ko kuma wani daban ne. Sai aka tabbatar min da cewa lallai shi ne. To gaskiya abin al'ajabi wannan abu da kai ka nishadantar da mutane, Allah ya saka iyayenka da alkhairi, Allah ya kara ma rayuwarka albarka, sannan kuma za mu so. Me za ka ce ne abin al'ajabi ga kaga Malam Abu Doctor? Mutane mabiyanka suna ta maganganu a harkar midiya suna ta cewa abin al'ajabi zai koma duniyarsu. Shin da magana da wata duniya ne da ya wuce wannan duniyan? To yanzu ga babban sallah tana karatuwa, wani irin shiga za ka mana in Allah kai mu? So mutane za su san asalin sunan ka, dama asalin sunan ka abin al'ajabi ne ko kuma kana da wani suna daban? Na'am? Abdulrazak. Na'am. So aka maka Allah kai me za ka ce game da abin al'ajabi? Ka san gaskiya da farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sa ya kawo wannan lokaci har na ga wannan bidiyo, wanda wannan bidiyo ya ainihin kayatar da ni, wanda har ta kai nake mamakin shin Abdul din da na sani ne ko kuma wani daban ne. Sai aka tabbatar min da cewa lallai shi ne. To gaskiya abin al'ajabi wannan abu da kai ka nishadantar da mutane, Allah ya saka iyayenka da alkhairi, Allah ya kara ma rayuwarka albarka, sannan kuma za mu